inda na je suna ɗauka na baba ne. Da Allah ka yi haƙuri bacci ne ɗan kwashe ni. Yau kwana na 42 rabona da bacci. Kwana 42? Ƙwarai kuwa muna can muna tiyata mutane 350 muka karfe sannan muka ɗinke su. Tashin hankali. Sai ka ce keken ɗinki? Kai dai bari. Dama wannan ɗan uwan nawa ne. Na'am. Nake so a bawa magani. To. Ya haƙuri sannu yanzu za a baka insha Allah yanzu a sallame ka. Cikin sa nake ciwo ko? Wallahi ciki guda ga gudawa tana ta damun sa. To ba matsala. Sannu. She for squander. Ina kwana, ina kejiya, everything in my rama. Kai wata. Ga wannan tunda na san baya azumi ka bashi ya zazzage gaba ɗaya ya sha. Bawon Allah gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa ai idan yayi hakan nan. Awa guda yayi yawa. Cikinsa ya dawo daidai insha Allah. To ba laifi nawa ne kuɗin ka? 1000. To. Inda na je suna ɗauka na baba ne. So guys. Mai gida ka yi a hankali dai. Gida ka yi a hankali, akwai yara a gidan. Kayan cikina ne, saura ƙis su ƙarasa zubewa. Bari in je in samu ƙato, sai mu tafi. Shaiken yaro. Ni ne gatan nan. Ni ne gatan nan dan na bugar bin yanka ne. Har yanzu gudawan kake yi? Yau me yake karasa zubewa? Kayan cikinsa ne yake zubewa. To dan Allah ku ya haƙuri. Wallahi ba ni ne da shagon ba. Mai gurin ne ya ce in jira shi. Kaga ni rake nake sayarwa. Shine na ce to ba na ɗauka yadda ake sayar da rake haka ake sayar da magani. Amma kai ɗan iskan gari ne. Ai ni na fi ma ɗan iskan gari.